Kai, why are you going to say paramutu? Meza kwenye galura ye ya labai ina so na mutu amma bayan an mun tausar Thailand wannan shine zaka iya zawa amun sai ka kashe ni kai duka saura sun tsuguna a ƙasa me yasa kace kan kujera ai ba wani bambanci ya labai da zaran ka sa Allahta mai tace bazan yi bambanci ƙasar sama ba wato ma kirci ya shirya maka kenan ya dauki matsayin ka a matsayin mai koyar da rawa ya labai zan ga maka gaskiya gaba da gaba kai mai ka tsaya kana yi inda ya dauke maka yarka kai zama tambayar kashi menene shirin sa ku fada ku rayu mun zai maka yalla mai baba abinda muka sani mu abokan sa ne kan zama da muna anguwa da baba da wata dangantaka da shi yalla mai kuma mun zai maka yalla mai mu kwata kwata ba mu san tsarin sa ba sai dai mu jira idan ya zartar kaga sai mu sani kai mi koyar ka a wato yalla mai baka da credit ne anaka kai me haka ne ka bashi wannan na san ba shakka zai kira ka ba zai kira ni ba yalla mai na rantsa maka ba zai kira ni ba idan ya kira ka fa kamar yadda Bombay ya koma Mumbai madrasa ya koma Chennai ni kuma shugaban rawa Rangila zan dawo da yaban Karangi idan kuma bai kira ni ba fa zuwa saukara na zan kyale ku ku yi tafiyar ku fahimce ni yalla bai menene ya dai kowane lokaci sai dai ka kai ka kawo kamar wani mai yin safa da marwa ka zauna mana yalla bai ya kake ta suburbuda ban mari kamar ni na zace baka yarka